哎呦我的妈！haba da Allah sai ka ce kun samu wani masara sai duka yi kuke me yayi barawo kai magani kai da Jesus to a ci gaba Jesus a'a shehu na Allah na san kai ma mugun dan iska ne oke ko dan maran nan ai na ji kana cewa ai anan kaya da kudin ka a'a ban ce musu ni anan na da kudi ba na fito ne zan je in dai da Jesus kenan shari suke ba kai zarin lalle gobe za ina jin shi mu baba rabu da shi na cikin tafiya ma sai na ban tarko ba a lokacin ma ban sai siga na samun fura ba akwai shago an goma da ka tsaya ka sai siga za ta fite su ka da kudin daga kai sai na gansu inda na duba na gaida su na dan yi murmushin da na saba suna ta hira da ba zai yi umfane ta nan ba saboda in na faɗi to abin ba za ya yi mu a'a shehu na Allah kawai ka gaya mai suke cewa kana ofishin yan sanda ne ba ko ya DPO mai suke cewa karkada muka yi bayani nan station ne mun wuce gaban aire ne tsoro nake in na faɗa ɗayan su zai maske wannan ya tashi kuma yau kawai iya burin shi ya samu bambar kwalba ya yi wa sarki aski waye kana Jesus to ya mu baba ya naga kayan mazurai anya kana da gaskiya kuwa jahiri ne baya da gaskiya kin ganshi kuma ya yau kan duk cikin mu ya dau laushi kawai ya wuce mana wai anan ya yani Jesus a sa'in ma mu cikin mu ba sai gashi saurayen anguwar mu Jesus a yau da ma shehu na Allah yanzu duk abar wannan ne suka ce za su yi sun kuma yunkurin fada sai shirya ranar talata za su yi wa gwamnati koyo Jesus Jesus za su yi wa gwamna juyin mulki Jesus wannan ya tashi kuma lokacin yana yin tuki akan jaka ɗaya ya karya kafaɗar iske a yau da ma ga suna a tambayi kaga wannan mai ya yake yin labai a gargame sha wuta maka ne Jesus Jesus yanzu ba musu ido za ka yi kana Jesus. ce ka ɗauki mataki ma dai ma zan yi bincike a wurin kuku dukan ma na fara dandama da ka biya ko da me za a haɗa mu duka me laifin mu wallahi kai ma sai an daure ka Jesus Jesus a cikin su wallahi dini ke ne ce na zo na lako su ina cikin a yau da ma aikin shi ma na ji ya faɗa ya ƙara wai polisawa dukkan su ba bari ya ce Jesus ka yi mu wani angon mu duka Jesus Jesus a yau da ma